this update for you my followers subscribers. So kamar da kuka gani shi wannan kingi so token ne da zaka iya receiving for free. As you see here, so shine kun ga sun turo mana, za su tura maka guda 3 ne. So every day ake claiming ɗinsa. So idan ka so bayan sun turo maka, so za ka iya canza wannan kingi ɗin idan ka zo wurin swap. So ta nan za ka bi ka iya canza shi ya koma wani coins ɗin da kake so. Za ka yi mai da shi ya koma ton ko kuma ya koma USDT ko kuma wani coins ɗin da kana so ya koma. So kamar da kuka gani already mun yi receiving. So sai mu koma back a gurguje. So shine za mu ajiye muku link ɗin da za ku je register wannan kingi ɗin a description na wannan video ko kuma ku duba paste comment section namu. So ma'ana comment na farko za mu ajiye muku a wurin da ake yin comment section ɗin mu kenan. Za mu sa muku link ɗin a comment na farko da za mu saka link ɗin sai ku samu ku register ko kuma ku duba description na wannan video ko kuma za ku iya bin channel namu na YouTube ko kuma Facebook channel ko kuma group ɗinmu na Telegram da ku iya joining da sauran social media account ɗinmu. So kamar yadda kuka gani wannan shine link ɗinku. So za mu samu ku link da za ku yi, za ku taɓa link ɗin kamar haka. So idan ka taɓa kan link ɗin ko kuma so zai buɗe maka kamar da kuka gani. So za ka ɗan jira shi haka nan ya gama loading. So abinda zai nuna maka wannan wurin so sai ya buɗe maka wannan site ɗin kamar da kuka gani. So da zarar ka taɓa claiming wannan wurin claiming ɗin, so abinda zai kai kai connecting ɗin wallet ɗinka wanda za a tura maka wannan tracking ɗin. So kamar da kuka gani ya nuna mana already mun yi connecting wallet. So amma a gurguje duk da haka bari mu taɓa claiming tunda already mun yi receiving namu ko sai mu taɓa claim kamar haka nan. So idan ka taɓa claiming zai loading ɗin fetching kamar haka sai ka ɗan jira ya gama loading fetch ɗin just for a while. So as usual kamar da kuka gani bayan ka taɓa abinda zai nuna maka get start. So za ku taɓa wannan start ɗin, muka taɓa start day loading sai buɗe muku wannan page kamar haka just for new users kenan. So abinda za ku yi next sai ku zo ku taɓa kan connect wallet sai ku taɓa kan connect wallet ɗin nan. So as you new user kenan ko so shine a gurguje wannan wuraren su ne masu muhimmanci wurin za ku yi connecting ɗin wallet ɗinku da za a tura muku wannan tons ɗin. So shi wannan kingi ɗin so za ku yi connecting da ton wallet suke so ku yi connecting. So yadda za ku yi connecting muna da hanyoyi kwaya biyu ne kawai. Na farko za ka iya buɗe wallet a Telegram. So ga wanda ma in ba ku sani ba Telegram yanzu saboda auna abubuwan online na harkar crypto su ma sun yi tsarin da suka buɗe wurin da za ka yi creating wallet ta Telegram kuma za ka iya receiving ko swapping ko kuma sending any cryptocurrency da ka sani da ko tokens za ka iya receiving ta cikinta. So za ka yi connecting da Telegram ɗinka. So ko kuma ka zo ka a cikin waɗannan wallet ɗin gashi MyTon ko kuma Tonkeeper ko Tonhub duk da ka so a cikin waɗannan ukun za ka yi connecting da ita. So idan kana da ita so simple gaskiya mun fi amfani da wannan saboda ko wajen swapping ta fi daɗin sha'anin swapping sama da ta Telegram. So adadin yanzu da za ka san coins ɗin za ka ce kai swapping ta Telegram so sai ka ɗan tara da yawa ne kai swapping amma wannan Tonkeeper dan karamin coins za su iya barinka kai swapping into USDT ko kuma wani coins ɗinka sannan ka shirya zuwa wata wallet ɗinka ko ta exchange ɗinka. So simply za mu sa muku link na ita wannan Tonkeeper so sai ka je ka yi downloading in kai downloading sai ka yi connecting da ita. So in kuma ka so in kana da wata wallet ɗin za ka yi connecting ko Tonhub ɗin ko kuma MyTon wallet ko kuma ta Telegram ɗin ka fi sha'awa so duk kana da daman da za ka yi duk da ka zaɓa. So amma mu dai mun fi ƙarfafa gwiwa ma wannan Tonkeeper ɗin saboda yanayin ta yana da daɗin aiki kun gane. So kuma muna so mu sauƙaƙa mutane yanayin da za su samu abin da zai musu sauƙi kuma ba tare da sun sha wahala ba. So abin da za ka yi sai ka zaɓa. So yanzu amma za mu nuna muku ne da za ku yi connecting saboda already mu Tonkeeper mu mun yi connecting. So ba za su bari mu yi connecting wannan account ɗin ba amma za mu nuna muku samfur da na Telegram ɗin nan. Kawai abin da za ku fahimta yadda za ku yi connecting. Kawai in zai kun zaɓi wadda ku za ku yi connecting da ita kawai kanta za ka zo kai clicking zai proceeding da kai. Yanzu misali bari mu taɓa ton ɗin ma duk da haka Tonkeeper in muka taɓa kan Tonkeeper so zai mu loading wannan site ɗin so kun gani zai ba mu dama mu zo mu yi connecting. So already tunda muna da ton ɗin mu ga ta nan sai mu taɓa kan ton ɗin sai direct da kai mu application ɗin sai ya yi loading za ku ga ya samu connect yadda za ku yi connecting. So tunda mu yi connecting da account ɗin mu so ba dama yanzu mu yi connecting so bari mu koma back so mu je mu yi amfani da ita wannan ta Telegram. For example in ka fahimci da muka yi connecting ta Telegram ɗin nan za ka fahimci da za ka yi connecting da ta Tonkeeper ɗin ko kuma ta Tonhub ko MyTon wallet. So muna taɓa za yi loading page ɗin nan sai mu ɗan jira so kun gani so sai mu zo kamar da kuka connect a wannan to wacce ma in ka je zai nuna ma connecting in ka je ta Tonkeeper ɗin. So in nuna ma wannan connecting so sai ka taɓa kan connect so kun gani already ya yi connecting kun ga ya dawo. So kun ga already yanzu ya yi mana connecting kamar yadda nuna muku a wancan account ɗin nawa so wannan mun kun ga shi ma ya yi mana connecting. Abinda za ka yi next sai ka zo ka taɓa kan wannan subscribe ɗin sai ka taɓa kan subscribing daga nan sai koma ya nuna maka claiming kun fahimta. So wannan yawa good in ka taɓa wannan subscribing ɗin ba ya nuna maka claiming wannan subscribing ɗin da ka taɓa zai jawo ka wannan group ɗin nasu ne. So karka damu abinda za ka yi sai ka taɓa joining za ka yi joining ɗin wannan group nasu karka wani damu in ka taɓa joining kawai sai ka yi back sai ka dawo kun ga ya dawo da kai so kawai sai ka zo ka taɓa claiming so zai sa ma recording transaction yadda ku gani hakan nan so za ka jira. So kun gani
sai ka jira. To next abin da za mu yi shine so ba za mu bari sai ya gama connecting transaction ɗin da za su tura mana ba, saboda wani lokacin yana ɗan jimawa, wani lokacin bai jimawa. It depends to network capacity. So kuma ba ma son bidiyon ya ɗauko kuma ɓata lokaci da yawa. So abin yi kawai za ka jira ne ya gama. In ya gama zai nuna maka yayi. So duk wani abu da ya kamata daga nan za ka fahimta baka da wani problem. So in kana son link ɗinka kuma ka yi sharing to your friends, duk mutum ɗayan ka gaita za su baka 0.15 kingi every referral da kai yayi claiming da bonus ɗin shi. So sai ka taɓa kan wannan wurin kan take my GM ɗin nan da ku gani. Wannan in ka taɓa zai ja ka zuwa Telegram ɗinka. Yana jan ka zuwa Telegram sai zai baka daman kai clicking wani friends kake so ka tura masa. So sai kai clicking, sai kai ko mutum ɗaya ka taɓa sai baka daman sending. In ka masa sending daga nan sai ka ga link ɗinka sai ka kwafe shi sai ka ta tura wa sauran friends ɗinka. So shikenan. Wannan kuma wurin claiming ɗin daily da kake zuwa kana claiming shi wannan 3 kingi ɗin. So kar ku manta kamar da nan a farkon wannan bidiyon yana kaiwa 1211 idan kun duba da kyau. So wannan update din legit ne kuma guarantee ne. Kun gani already na kai ku kun gama already transaction ina is successful. So ku hanzarta kafin su daina bayarwa. So mun gode. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku yi like wannan bidiyon, sannan ku yi sharing domin ƴan uwa su ma su gani su amfana. So idan mun sako update muna sakowa ne domin duka kowa ya samu shi ma ya amfani da wannan damar kamar yadda muka yi wannan bidiyon domin mu nuna mutane da za su yi abin cikin sauki. So kai ma ka tura wani abokananka ko kuma wani group da kake ciki domin mutane su amfana wannan update din tunda kun gani legit ne kuma guarantee payment suke yi. So abokananka ko kuma wani za ka iya tura masa ya ji daɗi. So idan ya ji daɗi so za ka iya samun ladan ka taimake shi kai ma. Sannan kuma kar a manta a joining din channel ɗinmu domin samun legit updates. Sannan akwai update ɗin da kwanan nan mun sake su a platform ɗinmu, social media account ɗinmu. So kwanan nan kuma akwai update masu daɗi akan su da za su fito. So insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga in abubuwan sun kankama mun sako bidiyo a kai yadda na san duk wanda muka saka wannan update ɗin yayi joining. So insha Allah zai ji daɗi. Kwanan nan insha Allah akwai update da yawa da muka sake wanda data fashe a kansu. Saboda akwai news mai daɗi zuwa dai nan da 30 of this month nisan ta kenan. So sai ku kasance tare da mu a wannan channel tamu sannan sai ku join din group ɗinmu domin samun wannan news da zarar abubuwa sun kankama.